Ka danna mana subscribe domin samun manhajar mu cikin sauƙi, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa. To, jiyo daga kallo na kawai. To, kamar yadda kuke gani mutum mana, kamar yadda kuke gani daga ma a gona a shinkafa an ce a koma gida, a koma gona a yi noma saboda yanayin tsaro. Hasko musu nan shinkafan su gani, gashi nan muna ta ƙara haƙuri kamar yadda yake saboda yanayin ƙasa. Mun daure mun ɗan yi noma ɗan abin da Allah ya hore mana. Gashi dai da yau mun zo mun duba mu ga mu sa taki. Nan zaka dinga kallo na saboda mu dinga sa taki saboda kayan amfani ya bunƙasa saboda yanayin rayuwa. Mu je gaba saboda su masu ɗan gayan abin da yake cikin gaba. Kamar da kuke gani dai muna kan tafiya ne zuwa gona. Abin da ya bunƙasa ga nan ga kuma abubuwa. Kai kamar raman daga ɗan dago kafa mu gani saboda yanayin tsaro. Nan bangarori ne na mutane kuma haka zalika. To idan kuna lura a nan gefen, idan kuna kallo nan ma shinkafa ce ga ta kuma ta yi kyau, ta yi lub kuma abin da ya rage mata dai nan dan feshi ne za a yi mata da taki da ba hankali da hanya na saboda kada ka faɗi. Ga taki da sauransu don wanda tana bukata da sauransu. Ga wannan ita ma da daura dinga zuwa gona saboda tsaro noma, don an ce a koma noma shine yasa muka zo muka ziyara magaya kayan amfani yake tafiya. Amma alhamdulillah komai na tafiya normal, shinkafa ta yi kyau, komai ya yi kyau. Yanzu kawai muna jira ne lokacin da Allah zai nuna mana rai da lafiya ranar yanka. Muna godiya, kada ku manta sunana Yahuza sai na dawo. Thank you. Kuma yadda kuke gani dai nan da duk gonar shinkafa ce kuma wanda ake dan haɗawa saboda an ce a koma gona. Presently dai mu dai ga mu a gonan dama already, kuma alhamdulillah kayan noma ya yi kyau kuma ya bunƙasa. Yanzu muna jiran lokacin da Allah zai sa a ƙarƙare wannan damuna lafiya. Nan ga lemu nan na aure wanda muka shuka, ita ma dan a cikin shinkafan take rayuwarta ita ma. Sannan ta ma ga tanjirin nan, ga kuma shinkafa nan duka dai dan a ciki har zuwa bakin rafi. Kamar yadda kuke kallo na hanya ce wanda zai dauke mu zuwa rafi saboda gonan tamu duk tana cikin rafi ne. Na san wanda ya san noman shinkafa ya san cewa tana son ruwa fiye da yadda bata mutum bai tsammani. Nan da kun ga wata hanya ce wacce za mu iya bi, amma dole sai mun cire takalma, mun nannaɗa kayayyakinmu, mun nannaɗa kafafunmu sauransu, sannan mu faɗa ruwan. Da ni da ɗan fulani gashi ɗan fulani ɗauko takalmin nan mu gani mu haɗa. To kamar yadda kuke gani gashi dai za mu fara shiga yanzu. Muna tafiya kenan. Bismillahir rahmanir rahim. To gashi nan mun fara kogon tsalawa muna shiga. To alhamdulillah dai gashi ni dai na haure, so da ɗan fulani ya rage a wannan kududdufin. To ruwa ne nan da ya yi ambaliya ya shiga gonan zuwa ɗayan dandalin gonan tamu da sauransu, sai mun shiga ruwa. Kamar nan da kuke gani giginya ce tun kafin a haife mu take nan. Ga ta nan aure shekaru da shekaru dai ga ta nan. Ga shinkafa nan mun zo ɗayan gonan shinkafan kenan yanzu kuna kallo. Gashi mun zo kamar yadda yake, ga ma a gona mun zo, ga kuma ruwan rafi kusa da mu. So dama ga mu ga rafi ne gona, da yadda ka sarrafa nan kuma haka za ka biyo da shi. Ka ga nan ruwa ne kamar yadda yake insha Allah. Ga ruwan rafi nan ganin idanunka har sai ka gaji da ganin shi. Gashi nan to biyo ne. To no do gara for me. Okay, magana ina so nuna wa mutane abu nan.
kamar yadda kuke gani nan wannan auren lemu ne, mu zo su gani, hasko musu nan su gani. Da auren lemu nan an yi shi, an daura mai aure, yanzu saura shukawa kamar yadda yake nan, din aure ne. Kuma yadda ake yin auren lemu kenan a Hausance, a gargajiyance, ga wanda yake so duka dai zai iya tuntuɓar mu. To assalamu alaikum, kamar yadda kuke kallo nan dai ita ce daba ta udila wanda hasko ne. Wannan daba dai ita ce wanda muke zama da rani da damuna, kowane lokaci muna nan. Kamar yadda kuke gani gashi an fara buga wata sabuwa, haska musu ita su gani, an fara buga ta muje, an fara buga wannan, an fara buga wata sabuwa da rani da damuna. Nan muke zama, mu lura da kayan gona da wasu abubuwa namu na gida gabaki daya. Sannan kuma bayan wannan zo ga wannan, kamar yadda kuke ganin wannan dai, ita wannan already an yi ta, za ka shiga ne kuma za ka fito din yadda kake so. To haka abubuwan suke, kowane lokaci dai muna nan a gona, kuma kamar yadda ake cewa a koma noman nan a koma, mu dai masunta ne, to kuma muna iya bakin kokari akan ma mu taɓo bangaren noma, kuma muna yi kamar yadda yake. Nan dai majalisa ce ta zama kowa da kowa, in mutum ma na nesa ne ya zo nan muna gaitansa, kuma muna kowa barka da zuwa. Allah ya taimake mu.